faɗa ba kenan ga ni a nutse. Fara ce ni dal, ba allura nake ba, ba kwaya nake sha ba, ba maganin fari nake sha ba, kuma can din a gam yake. Ko yanzu aka ce a giriri fatiha gidan mijina za a kai ni, ba sai an tsaya an nemi wannan bagaruwa da lemon tsami an hada an wanke ba. Ai kin gane me nake nufi, dauka ta za a yi kawai a ce a yiriri a je a ajiye ni gidan mijina saboda tsabi nake, kuma jikina ta ko ina ba na jin kunya. Fara ce ni a matsa nake, ban gama rabar da shi a titi ba, ban bawa yan kuci ba mu duk sun karar da shi ba, barantana a ce za a yi magani ai kaza. Dauka ta kawai za a yi a kai ni. Ai kin gane, kin tabo bala'i, kin tabo masifa. Tun rayuwarki sai na tona miki asiri idan baki fita daga cikin wannan ba. Bari in gaya miki, bana goyon bayan zalunci, ba ke ba wanda ya fiki ya haifanki in dai azzalimi ne shi sai na mai tatas. Barantana ke wace ce ke a kayan miya, me ce ke? Wallahi dallahi haka nake, ajiyar Allah, ba allura nake yi ba, wallahi ba kwaya nake sha ba. Sannan can gurin yana nan, ba sai na saka bagaruwa ba. Idan za a yi min aure tafiya kawai za a yi da ni gidan mijina. Wasu fa wai yanda kuka san kofar ina zan ce muku billahi allazi la ilaha illa wata in ta wage kudaje ma ba za su bari a kai ki gidan mijin ba, sai an yi sati ana treatment dinki saboda wari da kudaje ga fadi haka. Dole sai an nemi magani, an yi kaza to an gama karar da shi a titi. Allah wadaran naka ya lalace tsinanniya jillata.